Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da yanayin yadda dala take tafiya tana ta hawa tana ta sauka kullum. So mutane sukan ce ya za a yi wai mu da muke trading forex mu gane yaya dala take da Nigerian naira a ƙasar mu Najeriya. Tunda misali muna trading currencies pairs, mu mafi yawanci trading da muke ba pairs ɗin ƙasar mu muke trading ba. Misali mu ce United States dollar versus misali Nigerian naira. So ta yaya za mu yi amfani da wannan damar mu ma mu yi kamar yadda ake trading a wafa? So abin da za ka yi shine gaskiya analysis na naira yana da matuƙar amfani, kuma yana da matuƙar misali kawo kuɗi a cikin al'amura idan har ka gane yadda yake. Shi ba kamar ragowar chart bane wanda za ka je ka fitar da kaza ka fitar da kaza ka fitar da kaza. No, yana da abubuwa kala-kala waɗanda ake dubawa kafin a yi analysis ɗin. So amma yanzu zan nuna mana yadda za ka yi adon wannan currency pairs ɗin, wannan pair ɗin a cikin ainihin interface ɗin naka a ƙarƙashin wannan broker mai suna EXCO broker. So abin da za mu yi yanzu shine, kar ku manta before na je ne adin, kar ku manta wannan broker mai suna EXCO ya fito muku da abubuwa kala-kala, kuma kowa ya sani cewa yanzu ainihin limit ɗinsu na ainihin deposit, minimum deposit limit ɗinsu yanzu zuwa $10 ne. Daga $10 zuwa sama za ka iya sakawa ka fara practicing. So idan misali kana gani misali $50, $100, $500, so za ka iya fara trading da $10 ma yanzu cikin sauƙi da wasu abubuwa, kuma rate ɗinsu bai kai 1000 ba a ranar da aka fitar da wannan sanarwar insha Allah. Sannan akwai talla kala-kala kamar 50%, 150% wanda za su ɗora da ragowar abubuwa dai a ciki. Sannan akwai live webinars ga waɗanda suka yi register, wanda to in baka da live account akwai link a description na wannan bidiyon, za ka iya shiga ka danna don ka buɗe live account sai ka fara trading. Sannan kuma ko da akwai seminar wacce free ce za ka iya joining ka fito da wasu abubuwa. So akwai kuma deposit bonus, idan kai deposit akwai bonus da za su baka idan har kana bukata. So bayan wannan a takaice shine bayan wannan yanzu za mu je mu yi adin wannan currency pair din, sai na ci gaba da bayani akan yanda yake insha Allah. Abinda za ka yi, za ka zo nan gurin da aka sa wannan arrow din, za ka danna shi ne zai kawo maka bangaren quotes. Gashi nan in kuka gani wannan kowane currency pairs ne, nan gurin da kuke gani misali wannan bangaren da kuke gani su muke kira currency pairs, that is GBP versus kaza waye versus kaza waye. Wannan kuma ainihin yanda yake tafiya ne da spread ɗinsa da komai da price ɗinsa a kasuwa da wasu abubuwa da waye. Da low nan kuma low da high ne, in ka ga nan wannan high ne wannan low ɗin ne, to gashi nan gurin da nan shi za ka dinga considering sai ka gani. So akwai spread shine inda nan gurin yake bayani. So amma yanzu ba spread ɗin za mu yi bayani ba, za mu yi abin da za mu yi magana tunda mun yi bayani a baya, za ka iya zuwa ka duba videos mu. Yanda za ka yi adin wannan currency pair ɗin wanda nake magana akan United States dollar versus Nigerian naira, za ka zo ka danna nan, kana danna wannan cross ɗin sai ka danna, kana da hanya guda biyu. So mun sani cewa EXCO ba bangaren forex ba, za ka yi wannan bangaren wani abu ne, wannan forex EXE din nan shi za ka zaɓa a kansa. Idan ba searching symbol din za ka yi ba, kana da hanya guda biyu, ko dai ka danna wannan folder din a nan karkashi, za ka iya sakawa kai har kai trading wannan dollar naira din USD versus naira din, ko kuma ainihin kai searching ɗinsa a nan. So duk hanyoyi guda biyun zan nuna mana idan muka taɓa folder ɗin yanzu gashi mun buɗe ta, so za ku ga ta buɗe mana duk currency pair ɗin da yake ƙarƙashin EXCO, kuma wannan mai EXE ɗin nan shine wanda za ka iya trade. So sai mu scrolling, muna scrolling za mu je ɓangaren USD NGN. Idan kuka kula za ku ga USD NGN a nan, that is United States dollar versus naira. An gane ai. So in ka kai tsaye in ka gan shi sai ka danna, kana dannawa akan sa zai maka adin direct akan chat ɗinka. Ko kuma sai ka zo kai searching ɗinsa a nan USD NGN zai kawo maka ita direct, kuma za ku gani still dai a ƙarƙashin wannan folder yake. So yanzu kai tsaye za mu taɓa shi, muna taɓa shi za ku ga ya ɗauke. So yanzu in kai searching ba za ka gan shi ba. Misali ka sa USD NG ba za ka gan shi ba. Haka idan ka shiga cikin folder ka buɗe ta ka goge, misali ka shiga cikin folder ba za ka gan shi ba. So amma idan ka shigo kan forex misali ka sa USD sai ka sa NGN,
NGN shi ma ba za ka gan shi ba, so saboda Forex EXC ne. So in ka zo kan wannan Forex ɗin sai ka duba, idan kai ƙasa kayo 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 ƙasa ka taho ka taho ka taho ka taho ka taho ka taho ka taho, gashi nan kuna gani ba za ka gan shi a nan ba, an gane. So wannan shine. So yanzu za mu koma mu gani ko da ya riga ya yi adin a ƙarƙashi. To sun da mun yi adin PS wajen guda 25, so kawai za mu je yanzu muka yi adin ɗinsa, za mu zo ƙarshe sai mu duba. So idan kuka zo ƙarshe za ku gan shi gashi nan, an gane. Za ku ga spread ɗinsa 2000 ne, spread ɗin a wannan dala a wannan broker na EXCO 2000 ne. So in kuka kula kuma za ku ga low ɗinsa yanzu 1096.41, high ɗinsa kuma 1113.01, an gane. So wannan shine. To yanzu za mu buɗe shi, mu buɗe chart ɗinsa mu ga yanda chart ɗin yake, ko kuma za ka iya danna properties nashi kana gani. Za ka ga properties ɗin, za ku gani contract size ɗin shi gashi nan, za ku ga 100,000 da floating. Wannan ma wani abu ne daban wanda insha Allahu zan zo na mana bayani sai mu gani. A sama za ku ga an rubuta cewa USD, that is USD NGN, gashi nan US basis sai aka zana. To ka riga ka san NGN ne. So yanzu za mu danna shi sai mu buɗe, sai mu ce chart. Mun danna mun gani yanzu wannan shine chart ɗin ainihin United States dollar basis naira menene weekly time frame. In kuka kula za ku ga price ɗin sai da ya tsiri a wannan satin, misali wancan satin da ya gabata. So bari in koma in sa wannan mu gani inda ya zo gurin. Kun ga sai da ya je 1218 inda price ɗin ya je ya dawo. So amma wannan kowa ya riga ya sani tafiya ce. So ga waɗanda suka san ainihin analysis ɗin da na koyar, kun ga ai rally base rally ne yayi, an gane. So kuma sai ya dawo ya shanye. So wannan shine abin da ya, kuma kowa ya riga ya san wannan strategy da na nuna. So bari mu canja mu koma misali monthly time frame mu ga yanda yake. So in kuka kula za ku ga a monthly time frame ɗin gashi still dai shi ma a price ɗin da ya je, so amma sai ya dawo yayi abin da yayi yayo ƙasa, an gane ai. Za ku ga chart ɗin Naira versus USD da bambanci. In kuka kula za ku ga cewa bayan dalar ta tashi, tana ta tashi tsawon wata ɗaya, sai aka samu wata ɗaya aka yi selling, sai aka yi buying na wata ɗaya, aka yi selling na wata ɗaya, sai aka ci gaba. To wannan range ne. Kun ga wata uku kenan an ɗan yi selling, an gane, amma selling kaɗan, amma tashin dalar yana ta tashin doron zabo, an gane, tana ta tashi, mun gane ai. So wannan shine bayanin da nake so na ɗan yi mana akan dala. So don haka kowa ya riga ya sani cewa ita dala ba yanayin yanda ake yin analysis ɗinta da ragowar currencies fiya bane. Akwai abubuwa da yawa da ake dubawa. So wani lokacin chart ɗinta yakan ɗan bayar, misali yanzu in ka koma misali 1 hour chart time frame, me za ka gane a nan, an gane, me za ka gane. So akwai yanayin yanda za ka zo kafin ka fara analysis ɗinka ka duba, wanda insha Allahu idan lokaci, duk da dai wannan tambaya ce aka mini, so in lokaci ya zo in Allah yadda zan ɗan mana bayani. Wani broker ɗin za ka ga chart ɗinsu ba haka yake tafiya ba, wani gurin za ka ga chart ɗin ya riga ya tafi. So yanzu dai kawai na ɗan bamu idea ne ga masu tambaya akan yaya ake gane ainihin United States dollar versus NGN. So yanzu da kanka kaga za ka iya nuna cewa dala ga price ɗinta, kun ga nan shine price zone na dala, kun ganta ga ta nan yanda ake siyar da ita 1133 shine price ɗin yanda dala yake. Abin da yake tsakanin nan da nan shi ake kira spread, shine charges da brokers suke yi idan za ka yi trading wannan dala ɗin insha Allah. So wannan shine wannan ƙarshen wannan bidiyo, wanda idan baka yi rijista ba ka yi wannan broker na EXCO, gashi nan akwai link a description kamar yadda na gaya mana, za ka iya depositing 10 dala ka fara wannan harka ba tare da bata lokaci ba. Kuma broker ne mai inganci wanda insha Allahu za ka ji daɗinsa, za ka ji daɗin aiki da shi. Haka idan kana da ƙorafi ko kana da support, ga email address ɗinsu, ga phone number, za ka iya contact ɗinsu da komai. Idan kuka kula za ku ga policies na abubuwa kala-kala a ƙasa
da ragowar ainihin securities insha Allah. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Darasinmu zai ci gaba bayan ainihin misali an dawo daga hutu. Next za mu ɗora darasinmu, amma yanzu waɗannan 'yan ideas ne wanda shi ma ilimi ne, dole wanda yake trading forex ya san waɗannan abubuwan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.